tarin magoya baya da kyawawan manufofi gami da tsare-tsaren tafiyar da yakin neman zaben da Honorable Mahmud Sha'aban ya shirya a takarar zaben neman kujerar gwamnan jihar Kaduna da ya fito yake yi ya fara ɗaukar hankalin al'ummar jihar tun kafin zaben fidda gwanin da jam'iyyar APC take ganin cewar zai samu nasara, dalilan da suka sanya jigajigan jam'iyyar suka fara tunanin yadda za su dakile tafiyar tasa. Matakin da aka fara ɗauka shine amfani da madafin iko wajen shirya magudi a zaɓukan fidda gwanin da aka gabatar a jihar ta Kaduna ta hanyar hana wasu daga cikin magoya bayan Mahmud Sha'aban yin zaben fidda gwanin da aka gabatar a ranar 18 ga watan Mayun shekarar 2022. Magoya bayan Mahmud Sani Sha'aban kenan a filin zaben fidda gwani da suka je domin zaben fidda gwani takarar kujerar gwamnan da ya gudana a jihar ta Kaduna. Matakin da Mahmud Sani Sha'aban ya ɗauka akan wannan dalili shine bin haƙƙin 'ya'yan jam'iyyar da aka hana su zaben fidda gwanin a gaban kotu, abin da ya ɗauki hankalin al'ummar na Kaduna. Akalla a kasara list da yake fitowa na waɗanda za su yi wannan zaɓe a jihar Kaduna, akalla dai ido na ya nuna min list kala biyar. A yi wannan a canza, a yi wannan a canza, a yi wannan a canza. Manazarta akan harkokin siyasa sun ce a tarihin jihar Kaduna ba a taɓa samun shari'ar siyasa da ta taɓa ɗaukan hankalin al'ummar jihar kamar ƙarar da Mahmud Sani Sha'aban ya shigar yana ƙalubalantar zaben fidda gwanin takarar gwamnan da aka gudanar a jihar ta Kaduna ba, da ya ce zaben cike yake da ƙalubale da kuma ya saba doka. Mahmud Sani Sha'aban ya shigar da ƙarar ne a gaban babbar kotun tarayya da ke jihar Kaduna ta hannun lauyansa John Mesheliya a ranar 17 ga watan Oktoban shekarar 2022 bisa roƙon kotu ta soke zaben da aka yi da ya ce yana cike da kurakurai, kamar yadda ya mana ƙarin haske. Mun zo kotu ne da roƙon kotu ta soke zaben fidda gwanin da aka yi na takarar gwamna a jihar Kaduna domin muna ganin an yi shi ne ba bisa ƙa'ida ba. Babban dalilin da ya sanya Mahmud Sani Sha'aban yin tsewar daka akan ƙalubalantar zaben fidda gwanin shine tabbatar da gaskiya da adalci ga al'ummar jihar Kaduna, duba da yadda yake ganin halin da al'ummar ke ciki da kuma yadda ake son yin amfani da kujerar mulki wajen ƙaƙaba musu ɗan takara ko da ba sa so. Wani abin da ya bada mamaki a shari'ar shine yadda dukkanin 'yan takarar neman kujerar gwamnan na jam'iyyar APC a jihar ta Kaduna suka zubar da makamansu suka kuma sare da haƙƙinsu wajen bibiyar zaben da aka yi mai cike da kurakurai a cewar Mahmud Sani Sha'aban. Da fari dai an sanya ranar 30 ga watan 10 na shekarar 2022 a matsayin ranar da za a yanke hukuncin, sai mai shari'a Muhammad Garba Umar ya ba da uzuri kamar yadda lauyan Mahmud Sani Sha'aban John Mesheliya ya bayyana. Mai alkali mai shari'a ya ba da yanke hukuncin nasa, to Allah ya sa kuma bai samu daman rubuta judgment din nasa ba, ayyuka sun mara yawa. Ayyukan da yake yanzu akwai ana zamanin siyasa, cases din suna da yawa. Hakan ma a yau ma dawowar shi daga Enugu ke dan ya je ya yi judgment ne a Enugu a wani case, so shine dawansa. So bai samu ya rubuta judgment din ba, amma can Allah ya daren Alhamis 3 ga watan 11 mu dawo. Allah ya sa ranar za mu samu judgment. Zagayewar ranar 3 ga watan Nuwamban shekarar 2022 da aka sanya domin yanke hukuncin ya sanya dandazon al'umma suka cika kotun domin ganin yadda hukuncin zai wakana, sai dai a nan ma hukuncin bai tabbata ba, yayin da alkalin ya sake daga shari'ar zuwa washegari wato 4 ga watan Nuwamba na shekarar 2022 kamar yadda lauyan Mahmud Sani Sha'aban ya sake bayyana mana. Yau dai abin da ya faɗu, shi mai shari'a bai samu daman gama rubuta hukuncinsa ba. A san akwai ayyukan suna masu yawa, mutum ɗaya ne yake karatu, yake nazari, yake kuma banda wannan kesin akwai cases da yawa a gabansa, so dole za a yi haƙuri tun da an shiga lokacin siyasa, dole yarwa na abubuwan za su yi yawa. So amma in Allah yadda an ba mu assurance cewa gobe Allah yadda za a karanta judgment din, so abin da ya gudana kenan yau.
Da safiyar ranar Juma'a 4 ga watan Nuwamban shekarar 2022 ne dandazon magoya baya suka yi da fifi a harabar babban kotun tarayyar da ke jihar Kaduna da kuma aka cika jami'an tsaro duba da tunanin abin da kaje ya zo. Mai shari'a Muhammad Garba Umar ya shigo kotu da misalin karfe 11 saura inda kuma ya fara karanto hukuncin kamar yadda ya zana. Kusan sa'o'i biyu mai shari'a Muhammad Garba Umar ya kwashe yana karanto hukuncin inda a ƙarshe ya ce kotun ba ta da hurumin sauraron ƙarar da aka shigar. Bayan fitowa daga kotun ne lauyan Mahmud Sani Sha'aban ya yi cikakken bayani akan yadda hukuncin ya gudana. Na ɗaya komai daga hannun Allah yake, shi ne mai komai mai kowa. To ga shi Allah ya sa alƙali dai shi dai ya ba da hujjansa, ya ba da dalilinsa. Kuma dalilinsa guda ɗaya ne kawai, cewa kes ɗin nan ya kamata a yi falin a Abuja ne ba a nan Kaduna ba. To dalilin da ma yake saurara ke ba wai cewa ba mu kawo hujja mai kyau ba, amma wai shigar da karan da aka yi a Kaduna maimakon Abuja shine kawai dalilin da ya ce wai da hurumin ya saurara karan ma gaba daya. Ya kai yadda da hujjojin da ya bayar? To ka san na daya kowa da ganewansa da fahimtansa, shi dai ya bada nashi, amma mu dai muna ganin kamar don mai masa bayan rana. Na daya kes din na a Kaduna ne aka yi, governorship din Kaduna ne ake magana, dukkan wani abu zai shafi Kaduna. Kuma dalilin cewa ba ya shigar da kara Abuja ba a matsar da shi sai a wannan nashi, kuma muna ganin kaman ba hujja ba ne. Na biyu kuma shi da kanshi ran Laraba akwai kes na PDP da ya ba da hukunci a kai, ya ba da reron a Abuja aka yi filin kes din, a nan garin aka yi. To ya za a yi ranar Laraba ya ce a'a ya ba da yana da horon ya sa karan da aka shigar a Kaduna har ya sauke ma primaries na PDP ce a sake wata, sai yau kuma ya ce a'a kes din da aka yi filin a Kaduna kuma bai kamata a yi filin a Kaduna, a can ya kamata. Allah da ya san komai, Allah ya san dalili. To bari wani mataki za ku dauka daga bayan su akan wannan? A ka san komai daman kundin tsarin shari'a ba kowa dama a fil. In baka yarda da wani abubuwa dole ka je gaba, sai dai shi mai gidan namu da kusan shaban shi a yi haƙuri a bar shi a haka Allah ya so sai mai haƙuri. Bayan fitowa daga kotun mun ji ta bakin wasu daga cikin waɗanda suka halarci zaman kotun inda kuma suka bayyana mana ra'ayoyinsu kamar haka. Ya kalli wannan shari'a da aka yi? Kira ma shari'a kullum muna faɗin mutane cewa shari'a sabanin hankali, kuma wannan kwanci da wani kwanci ta yanke kamar yadda shi mai shari'a yake ganin cewa ba mu da wurin kuma da mu shiga da ƙara a wani kwajin, so shi shari'a sabanin hankali ne har kullum kuma muna da kanmu cewa za mu bi kadin wannan shari'a har iya Allah masha Allah don mu zan fasa. To ya kake ganin yadda shi honorable Shaban ya dage har aka zo wannan matsayi? Ya tabbatar da al'ummar jihar Kaduna cewa shi jajirtacce ne kuma masoyi al'ummar jihar Kaduna ne kuma yana kishi su. Wannan shi ne dalilin da ya sa ya fi shari'a har zuwa nan. To me za ka ce dangane da wannan shari'a da aka yi? Wannan shari'a da aka yanke yau, na fahimci cewa shi abin da alƙali yake nufi wai kotun ba huruminta bane ta saurara ba, ya kamata kesin alfahari nashi a Abuja ne, a faɗi wasu dokokinsu na alƙalanci, amma za a iya ɗaukar ƙara a nan, maybe za a iya samun canji. To ya kaga yadda aka gudanar da shari'a tun daga farkon ta kawai? Yadda aka gudanar da shari'a tana tafiya daidai, amma judgment din sun yi amfani da wasu technicalities ne wanda in aka je gaba za a yi nasara, don wannan ba demokaradiyya ba ne, tunda ya faɗa cewa duk ka'idoji an karya su, shi kai alƙali, amma kuma yana magana cewa kuma ba huruminsu ba ne su saurari wannan kai. Ya kaga yadda shi honorable Shaban ya jajirce har a kawo wannan lokaci? Sanin yanci yana da kyau, ya yi amfani da iliminsa kuma ya nemi yan hakkinsa ya tafi kotu, saboda akwai dokokin da ya kamata a bi tun kafin primary din, kuma Allah ya bashi ko ya kai kotu ya bi doka, kuma har idan ɗan Najeriya zai san yancin shi kuma ya ringa bin dokar nan daidai, kuma kotu tana yin abin da ya dace, tana adalci, so za a samu ci gaba sosai a demokradiyyar Najeriya.
A yanzu haka dai tuni sanata Sani aike da sako ga Mahmud Sani Sha'aban a shafinsa na Twitter inda ya ce ina kira ga Malam Mahmud Sani Sha'aban da ya zo mu haɗa hannu domin jagorancin gwamnati mai zuwa domin ciyar da jihar Kaduna gaba. Shiko Mahmud Sani Sha'aban tuni ya fitar da wata sanarwa inda yake dangana lamarin ga Allah. Wannan abu da Allah ya yi mana shine daidai kuma na yi imani shine haske shine falala a gare mu. Mu jira lokaci kawai bisa yaddan Ubangiji. Takara ba fasawa muka yi takara ba. Bi iznillahi ta'ala. Kuma in Allah ya so wannan abu shi zai zama wani alkhairi. Shine gishirin miyan da yaddan Ubangiji. Ba mu son kowa ya daga hankalin. Mu tuna mu masu biyayya ne ga hukuncin Ubangiji. Saboda haka mu karɓi abin hannu biyu yadda Allah ya kawo mana shi. Wannan shine karɓan kaddara. Wannan kuma duk cikakken musulmi da ma kiristawa yadda da Allah ya kamata ya sa wannan a zuciyarsa. Wallahi gare mu alhamdulillah. Honorable Mahmud Sani Sha'aban kenan a sakon da ya aike ga al'ummar jihar Kaduna bayan kammala shari'ar da aka yanke a karar da ya shigar yana kalubalantar zaben fidda gwanin takarar gwamna da aka gudanar a jihar ta Kaduna. Abin jira dai a gani shine matakin da Honorable Mahmud Sani Sha'aban zai dauka a nan gaba.